Assalamu alaikum Yarima Azat kashi na 30. A ɓangaren Azara kuwa, ko da ta koma ta jera abinci kana ta sallami duk wasu bayi da ke ciki ta ce kar wanda ya koma shigowa idan ba kiransa aka yi ba ko aikin shi aka yi har jakadiya kar ta koma kawo abinci. Kana ta je ta shirya cikin riga da siket masu kyau, riga red lace sai siket blue black da sarƙa fashion ko hula ba ta saka ba saboda yadda ta gyara gashin kanta masha Allah. Ta yi kyau sosai sai zuba ƙanshi take yi. Falo ta zauna ta kunna TV tana kallon wata tasha. Wani fim ake haskawa sai zuba love ake sosai. Ta sha'afa da kallon sai ji ta yi a rungume ta baya. Ƙanshin turaren sa ne ya daki hancinta. Cikin murmushi ta jiyo ta kalle sa ya sakar mata murmushin nan nasa mai tsada. Dawowa ya ta gabanta ya zauna suna fuskantar juna. Rungume ta ya sake yi ita ma ta saƙala hannuwanta ta zagaye bayansa. Daga fuska ɗinta ya kana ya haɗa bakinsu wuri ɗaya yana maida mata hot kiss. Maida mai ta shiga yi ita ma sosai take jin daɗin kiss ɗin. Hannunsa ya tura cikin rigarta ya fara shafar nononta da ya tsone mai ido. Sosai suke romantic ɗin juna, zara bakinsa ya maida akan nononta da ya fitar waje. Ya fara tsotsa sosai Azar ya fara fita hayyacinsa. Ganin haka ya sa Azara ta janye mai nonon ta maida riga. Daga kansa ya yi suka haɗa ido ta yi saurin kawar da kanta. Sai cewa ta yi, mu je ka ci abincin da na dafa maka, ka ji ya yi daɗi? Maƙe mata kafaɗa ya yi kamar ƙaramin yaro ya ce, no, ni wannan nake so. Yana ƙoƙarin maida hannunsa cikin rigarta, zamewa ta yi ta ce, sorry anjima zan baka yanzu dai zo ka ci abincin ka je ka yi wanka. Ka gama ta kusa. Haka ta ja hannunsa har kan teburin cin abinci ta zuba mai, kana ta zuba mai jus. Tura abincin ya yi, wai ba zai ci ba, sai dai ta bashi a baki. Haka ta shiga bashi yana ci yana bata. Ita ma har suka kammala sosai ya ba abincin. Bedroom suka shiga ta haɗa mai ruwan wanka amma sai jinta ya suka fada cikin bahon wanka ɗin. Tare suka yi wanka kafin suka yi alwala suka fito shiryawa suka yi ya ja su sallah saboda lokaci ya yi. Bayan sun kammala suka tafi wurin Hibba Azara ta koya musu karatu. Boka Shardas ne zaune saman wani ƙaton dutse yana tsafi. Hankalinsa ne ya yi mugun tashi ganin su Hibba na karatun Alƙur'ani. Haka ya fara magana kamar zautacce. Ina san ba ku isa ba sai na cimma burina. Sai na mallaki Mulaifa ta ko halin ƙaƙa. Sai na juya ta son raina idan kuma ba ta amince ba zan fallasa sirrin kowa ya rasa. Yana gama magana ya buga sandarsa sai gashi ya bayyana ɗakin Mulaifa. Yau kan tana ganinsa ta sha jinin jikinta ta san ba lafiya ba amma ta basar sai cewa ta yi lafiya na ganka haka. Ba lafiya ba Mulaifa, ki aikata babban kuskure yadda da kika yi da Boka Darbuzu.